kayan ki ne na siyo miki jaka da takalmin ki ne da na yi miki alƙawari na siyo miki. Don su? A'a. Ya da ɓata rai haka ba fara'a ba su yi ba ne? To ba inda na faɗa miki za ki je ki tawo man kaya ba, sun fi kawo kaya masu kyau. To baby ina na san zan je in siyo miki kaya masu kyau tun da shaguna da yawa a cikin gari. Moda. Moda? To wato Moda kenan sun fi kawo kayan yara masu kyau? Sun fi kyau. To waɗannan ya za a yi da su? Ba wasu. Kai ki damu, za mu je Moda zan siya miki jaka da takalma masu kyau kin ji? Yawwa. Kamfanin nan namu Moda Katsinawa. Muje Moda Gallery sauki da rahusa sun kawo kayan alatu da mana gawa su ne suka ɗau sandar girma. Muje Moda Gallery sauki da rahusa sun kawo kayan alatu da mana gawa su ne suka ɗau sandar girma. Jama'a al'umma yau da albishir na zo a gare ku. Katsinawa. Moda Gallery sun yi tanadi domin ku. Sun kawo kayan zamani da kyau da rahusa ba ma shakku. Na gode miki da kika kawo ni inda ya dace a rage kaya da ni da ƴata ko? Moda Gallery sauki AA Moda Gallery. Muna so mu ji daɗin rayuwa? Muna son kaya masu nagarta? Mulali marhaba da zuwa Moda Gallery Katsina ba ga duniyar morewa. Ku yi tururuwan zuwa AA Moda Gallery. Muna nan kan titin IBB Way kusa da babban masallacin Juma'a da ke kallon tsohuwar information a bangaren yamma a birnin Katsinan Dukko. Lambar waya 07064255953. AA Moda Gallery. A can ne za ku samu abin da kuke bukata na haskaka rayuwa.